오면 그리 아마 나의 향연 관계가 그래 하려면 그도 난디파이 난당이 난리안가 부비 난기로 난리안가 자후 난기로 난기로 호화만이 왜 좋아 난기로 난리요로 라미리 줄베 난당이 난리안가 부비 아고 담을 하냐 kem ko da bali da ka hatta garo ne ko ko da ipali na kunya ngane da daga taro dikko yi da daga ra yi yi mawi da daga ra dara ne kanyi da daga ra dara ne jigane da daga ra san mu shiri da daga ra su mara jigane ke sai bali aka ci shafi ne kanyi wa shafi ne kuma kuma ga to an da mu diga da jaga Allah Allah to ga laji amma laji musa laji